ABK boy, ABK boy. Ba yana mutane hankali. Haka rayuwa take. Ba ka dawa gida. Ha? ABK boy. Ya aka yi ne? Ne. Ake ciki ne. Normal ka ware. Ya, nan kana dan su. Wai gidan nan tsafa arena mu hankali a gidan nan wanda yanci. Faru. Wai hadari ya taso aka sa wai kai a cikin daki na. Wai saboda kan ruwa ya taba su. Ya